Akwai wani ɗan iskan yaro da zan same shi da kulkin nan da zai gane yau ne sallah. Da ni wallahi akan yan nan ko sarki ne sai na karya, a kiyaye ni. Dakata malam, akwai maganar mu da kai tunana maka kotu. An ce min ga an shefe na yau kan ta kare maka. Kai saya malam, kana ta faɗin magana dan na kyale ka kawai. Ko ni ban ma gane ka ba, dan Allah tafi neman walinka. Na san baka san dai na neman ka ba malam, amma kuma ko da ka tsere wata ran zan mata rikon kure. Dama an ce in na ganka mu zo police station tare, cikin biyu ko dai ka bi ni ko sun kama ka ka sha duka. Kuji mun sabon shiri jama'a, wai ni fa na kwace budurwar shi. Amma ka ji tsoron Allah malam, ko da an maka harsashi. Ina da budurwa ta toni me zanyi da masu zubin naushi. Ka fita a hanci na ka daina tare ni kamar wani kwartanka. Kai abokina wai me ya haɗa ka da ƴan Umar ne don Allah? Kai a rabbi ka kyala batun nan, ni wallahi a yanzu muka kulla. Kai kana ta faɗin wai in kyale ka liyaliya, menene matsala? Kuma bayan ni ban san komai ba, na jibi kawai ka faɗan na haka. Da fari ya ce ni ne na an budurwa ta shi ina shaka. Ya kare ya ce wai ni ne kullum muke ta zuga ta akan shi duka. Hakan kuma bai sa na yi fushi ba. Ya kare ya ce sai na kai ka. Wai ya kai kara police station ga alkali har an miƙa. Karkace baka san komai ba al'amarin nan, saurara gaye. Daɗin bakin ka ba zai fidda ka ba farfesu a gidan maye. Lauyoyi na duka na tara shari'ar ma ni zan yo kaye. Allah sai ka faɗi gwaggon ka, kulki zai rankwashi bayan ka. Na tafiya mu Umar liya don Allah ku bar yanta baba. Ya kamata ɗayan ku yayo haƙuri, wata girshi za ya ciyo riba. Ni kan na yarda a yau sulhun shi ne dai ban gane mai ba. Kai batun sulhun nan ni babu, sai in zai bar mu ne